kawai ka yi tunanin cewa ka yi wa surukarka ciki kuma ka zo daga baya ka gano cewa matarka ce ta shirya komai akan yadda za ka yi wa surukarka ciki. To shi wannan mutum da me za a kira shi? Shin an wulakanta shi ko ko a'a an saka shi cikin kokonto ko ko a zai ji daɗin wannan abin? Wannan rayuwar ta saka mishi wani kokonto na musamman a cikin rayuwarsa, kuma yana fuskantar kalubale mafi girma da sosai bai taɓa fuskantar irinsa ba zuwa wannan lokacin. Wannan shine labarin Ibrahim. An haifi Ibrahim a Tanzania kuma ya girma a cikin kasar Tanzania, amma kuma sai dai kash iyayen Ibrahim ba masu kuɗi bane ba, saboda haka tun yana ɗan ƙarami yake da mafarki wanda yake so ya cika. Ka ta sa yake harkan zirga-zirga ta ɗaukan mutane. Rayuwar Ibrahim cike take da fafutukar nema har izuwa wata rana inda ya haɗu da Sharifa, wata kyakkyawar yarinya wadda ta canja rayuwarsa gaba daya. Mdada mmoja alinikodi, inda ya kara da cewa wata rana ina aiki na a nan ne inda muka haɗu da wata Sharifa a matsayin wadda zan ɗauka na kai ta wani waje. To bayan mun je karshen wajen sai take cewa na bata lambata, ni ma kuma na karɓi tata. In ya kasance cewa kullum ni ne nake ɗaukar ta, a nan ne muka zama abokanai wanda kullum sai na ɗauke ta. To sai wata rana ta tambaye ni cewa mu fita tare mu je mu dan shakata a tare da ni da ita. Bayan na ɗauko ta mun dawo gida sai ta ce min na kwana gidansu, duk da kuma tana zaune tare da mamanta, amma ta ce maman nata ba ta nan. Ni kuma a nan ne sai na amince mata. To amma saboda na shawu ban san da na kwanta da ita har sau biyu ba. Mun fara soyayyar da ita a cikin sauki, wanda kuma wannan soyayya sai ta yi wani irin karfi, wanda wannan soyayya har ta jawo mana yin abin da ba shi bane ba. kwa mama yake kunitambulisha. Bayan wasu kwanaki sun wuce inda wannan yarinya sai ta gabatar da ni wajen mamanta. To amma haka nan sai na ringa kwakwanto a raina, shin ko dai wani abu yana faruwa da ni ne? Nan ne sai tsoro ya kama ni. To amma duk da haka wannan bai hana su kyautata min ba ko su kula da ni ba, wanda idan zan zo gidan za ka ga kamar wani babban bako ne za a yi. To amma rashin sani, shi Ibrahim bai sani ba Sharifa tana da wani plan a kan shi, wanda wannan soyayyar tasu da wannan abokantaka sai ta jawo har aka zo aka yi gabatarwar aure. Ndoa ikapigwa pale, watu wamekula, watoto wa Uswahilini, ndoa ikaenda hadi ukumbini huko. Sun samar da komai da ake bukata wajejen yin auren. Wannan ranar bikin ma sun yi murna sosai don abu ne wanda ba za su iya mantawa ba. Kuma a nan ne inda Ibrahim sai ya koma gidan maman Sharifa da zama bayan an yi wannan auren. To amma fa ba da san ransa hakan ya faru ba. Amma duk da haka suna zaune cikin farin ciki a wannan yanayin. Kuma sai ya zo ya daina harkar shi ta zirga-zirga da abin hawa. To amma Sharifa kullum za ta je wajen aiki, sai wata rana ta kira shi a waya ta ce ya je gida mamanta ba ta da lafiya. Ibrahim ya yi saurin zuwa gida da gudu domin ya je ya gano. To amma bayan ya je gida sai samu surukar tashi wanka take yi a baya. Ina nufin bayan gida. Na yi sauri har na juya sai na fara tunanin cewa watakila fa tana cikin banɗakin na akwai matsala. A nan ne sai na ɓalla ƙofar na riske ta kuma a tsirara. Sai ne sauri na rufe idanuwa na juya baya na girmama ta domin bana so na ga tsiraicinta. Amma surukar tawa sai ta ce ba komai bane ba, kan na rufe idona. Kuma a nan kawai sai na bar ƙofar na koma bakin gate ɗin gidan zan fita. Amma bayan mintuna kaɗan sai matata kuma ta sake kira na ta ce wai me ya sanya na fita bayan gate ɗin, me ya sanya na fito daga gidan. Sai na faɗa mata cewa saboda na zo na samu maman nata babu wani matsala a tare da ita. Lokuta da dama Sharifa ta dana masa tarko domin tana so ya kwanta da mamanta, saboda wannan soyayyar za ta zo mishi da wani kalubale da sakamako daga baya. Kama saa 2 hivi. Ya ce wani yammaci muna a cikin gida sai matata ta yi basaja kamar za ta je ta yi wani kasuwanci da ta saba a waje. Har zuwa dare matata bata dawo ba.
Can cikin dare kuma sai sirikata ta takura min da sai na kwanta da ita. Kun san maza gajeyu ne a wannan fannin, sai na kwanta da ita, amma daga baya sai na ringa jin ba daɗi a raina, ni kaina na kwanta da sirikata. Sai bayan gari ya waye, bayan matata ta dawo, sai na zo nake ba ta haƙuri akan abin, amma tunda daga ina ba ta haƙuri na ga bata damu ba, tana ce min ita kawai tana so na kula da mamanta. Abin yayi matukar bani tsoro da mamaki, kuma daga wannan lokaci sai abin ya ci gaba da faruwa, har inda abin sai da ya kai mu ga yi wa surukar tawa ciki. A gare ni abin tsoro ne wanda kuma ba zan iya nuna kaina ba a kansa, don har na fara tunanin na gudu na bar su ma. Daga nan sai rayuwa ta ci gaba da bawa Ibrahim mamaki. Daga nan sai ga wani mutumi ya zo da hoto na Sharifa, ya ce wai shine baban Sharifa. Daga nan tsoro kuma sai ya kama Ibrahim tare da firgici, domin ya fara tunanin cewa to ga baban Sharifa ya zo, mijin mamanta kenan, tabbas kuma mijin zai iya gano cewa a kwanta da matarsa. Kuma sai tsoro ya kama Ibrahim akan hukuncin da zai dauka akan hakan. To amma sai yanke wani hukunci, kawai gara ya faɗa wa duniya, domin koma mai zai faru ya faru. Nikifikiria nitoke hapa mimi niende kule. Ya ce tabbas ina sake-sake a cikin raina akan wannan abin, amma dai daga ƙarshe sai dai na gudu na bar su, kuma na samu na gudu kafin mutumin ya gano cewa ni ne wa matarsa ciki, saboda bani da abin da zan kare kaina akan na yi wa matarsa ciki, shi ya sanya sai dai na gudu. Da Ibrahim ya yi ƙoƙari ya ga cewa ko zai iya guduwa tare da shi da matarsa, to amma sai ya ji tsoro, ya yi tunanin cewa idan fa aka kama shi, hukuncin da zai ɗauka akan yi wa surukarsa ciki kaɗai ya ishe shi a wannan rayuwar. To amma duk da haka gashi dai ya samu ya gudu ya baro su, kuma duk da haka yana matuƙar son matarsa duk da wannan abin da ta shirya masa, saboda ko a yanzu shi a zuciyarsa yana tunanin cewa ko za ta iya nemo shi, amma shi dai a gare shi ba zai iya komawa can ba, saboda ya san hukuncin da za a yanke masa yana komawa can. Kuma ya yi wa kansa alƙawarin cewa ba zai ƙara yarda irin haka ta faru da shi ba, ko kuma makamancin wannan ba. Na gode.